mawaka da comedians ku matso kusa ga dan uwanku. Wallahi tallahi ni tsohon mawaki ne kuma tsohon comedian ne. Da na tsaya ne nazari sai na gane cewa da waka da kuma comedy da wasu abubuwa posting da nake na videos wanda bai dace ba, a gaskiya lamari ba sunna bace ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Dalili annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man taraka sunnati, wanda ya bar sunnata bana tare da shi. Da jin wannan hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai na tsaya ne nazari, na gane cewa a yau idan na faɗi na mutu, waɗannan comedies ɗin da bidiyoyi da wasu waƙoƙi da na yi a duniya su ne za a riƙa rubuta wannan kalma ta RIP, rest in peace kenan ko ana postin. Sai na gane cewa wannan kuskure ne, ya kamata mu tsaya mu yi nazari ‘yan uwa, duk abin da ya sabawa ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah mu ɗan watsa da shi a gefe. Kai Allah ya ƙara sai ta zukatanmu, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Dan kwamadi mai Qur'ani cikakke mawaƙi ne, amma kaga shari'a ta Ubangiji ya sa Allah ya bari.